Dan biscuit ina na gold ina gabaɗaya cika ta. To me zan yi da shi? To ai hajjia mu ne muka zo a bayan baya ai ku tsofaffin hannu ne hajjia an dade da tarawa. Ba za ki gane bane ba zan canza da tarawa ne awu. Dukiyar gidan nan fa abu ba. Da ni aka tara ta. Duk abin da aka ga ina yi dole nake yin abin da na ga dama. Mati da kike ganin sarki jota na ga mai magana ba. Gona ta aka sayar maka ta wurin har Allah ya haɗa shi da ku. Da ita aka juya aka samu kuɗi kin ga ku dole min tara kuɗi in yi abin da raina yake so hajjia ke nan dukiyar mu da hajjia kuma abin da wannan magana ke to shi kenan ba matsala kike ku ce gaskiya ne Allah ya sa mu dace Zara amarya amar su ta ango a a ya kuma Zara Naga alama da kike fi gara jin tausayi na ta ba dan naga kike fara rusuna haba ta shi zan koma ciki ai a bar tausayi ci ai ba zan kalli wannan bakin cikin ba ta mutu mama nan ina da asara ne auna ta shi ji alaji abu abu kenan kwantar da hankalin ki za kwantar da hankalin ta so in je kira miki alhaji alhaji to to alhaji zai zo yanzu nan ai alhaji yazo ciwo ya warke koma sama tashi tashi ki gyara zama tashi tashi ba za ki iya ba to zo na ana kin ji ko ki dinga nishi kadan kadan kin ji ko Allah ya sauke kin ji ko zan je kira shi ina so ba zan ta waya ta kira shi sai ki tai Yawwa Alhaji a taimaka mana a taya mu da in Allah ya dubo mai kusa zuwa da sauki kusa da ni kuma ni na kashe a ire ire mu ba a haihuwa a su mallan ya saba in dai ba da rubutun da aka yi a ciki shike na an ya gama da isma Allah yanzu wannan rubutu da aka baka ha baya da bace na ci dubo zo kai ba da ganka da kai fa da a taya mu da ya ya alhamdulillah kana ba ku fage Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na gode. To
Yau dai ga danka. Alhamdulillah. Salamatu? Na'am. Abu? Na'am. Yaro dai sunansa Mati. Mati na ma ta dauka mata riga. Kuma za a dinga kiransa Alhaji gare. Shikenan. Mama? Sakamakon karɓar haihuwar ki. Ki Alhaji gare. Akwai tagomashin kyauta ta mota. Kira siyana. Za a karɓi ita akwai kuɗi naira miliyan 50. Ishi ma ki riƙe a hannunki ki jajaji. Insha Allah. Sannan a wannan shekarar za ki ƙara sauke farali in Allah ya yarda. Ya haka abin yake ai. Ni zan durƙusa maka. Na gode. Haka da alheri Allah. Tashi mama. Kai. Na san ba wanda baya haihuwa a cikin gidansu amma mun ma dai ai ba ni kare ka dauko na gidan bakon tsin ƴaƴa ne a cikin gidanmu kamar gida. Ka je ka dauko ma amma ba juyoyi bane ba ko Hajiya. Ba zan taɓa iya kallon wannan bakin cikin da idanuwa na ba. Ke in zaki iya gani sai ki gani. Mun tafi. Gaba kenan. An buga, an daka, an barka, an dake ka kana ciki. Ka fito duniya kuma sai abin da ka gani. Ai maman Zara, dole na zance da kike ba laifi bane ba saboda na san cewa kuwa dole ki zo ki faɗa wa kike so. Saboda wannan shige da fitar da kike zaga mana zuwan dare daban, zuwan safe daban, zuwan rana daban. Ana kullace kullace, ana tsubbace tsubbace a cikin gidan nan. Kaf mun san shi. Shi ne yanzu kike dai gaba da dare. Ai da kike wannan gole. Ita haihuwa mun san ta Allah ce kuma mun kanmu da aka gama gidan ba mu kaɗai iyaye ba suka haifa ba. Don ni a gidan ba ne ni kaɗai bace balle tana ce za a gaya mun magana. Sai kuma Alhaji ba ci kake ko tanko to na gan shi. Yawwa. A ci gaba da dora daga inda aka tsaya in dai mu ne dai muke da ku. Ga Alhaji gare. Haka kaza da zai da Alhaji babba ma. Yawwa. Ga ba shi ne mai gida yanzu. Sai abin da ya ci rage a samu alasa. Aja. Alhaji. Ki haƙuri. Zaman tikiwa ci tarayi. Of course. Wallahi. Ha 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 Idan mujiya kake ko idan mikiya ba ka da aiki sai me na ka a ciki? Of course. Alhaji, ya daɗe. Yana jiran wannan rana. Da ya samu haihuwa. Allah ya cika masa burinsa. Yau ranar nan. Kujerar tsakar gida kuma kin wada wa ko wurin cikin sa to da ka faɗi gaskiya ne yanzu me za baka ko kai ma raba dukiya kake so ayi a raba a baka rabi of course kai ka san ce ranar wanka ba boyen cibi ko kuma maye ya manta wallahi uwar da ba za ta manta ba Alhaji ka san tsakani na da shi ka gaya masa me tsakani na da shi da kai suke ta min wannan shishigin idan mujiya kai hakuri ba yaki bane ita Hajiya Salamatu kai yar kwata ce kuma aure aka yi na saurayi da budurwa da iyayenta da na iyayen duk gaba da yan uwan juna ne. Saboda haka bayan an mana aure su ba kuɗi al'amura duk sun kace mai ta ce a saida kayan ɗakin ta da gonarta na zuba a cikin kasuwanci Allah ya albarkaci kasuwanci. Wato al'amuran zamanin nan ne wa. Salamu alaikum. Salamat? Na'am Samira. Lafiya ko? Lafiya. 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 Ya Alhaji. Lafiya. Ke ce da la'asar dinnan saka da salamat? Ai ba ma sai kin gamba. Ai na gani a fuskar. Ai can kina karama idan na kalli fuskar kin kina da kwana sai. Kai akwai matsala. Ai ba yi kin gamba. Wallahi yaya matsala ce ta taso. Allah sai. Kana ganin zaman nan da muke da Mati yaya kullum abinda zamu ci ma yana neman ya gagare mu. Ta ta fama yana kokari amma abin ya faskara. Shine nace bari in zo ni yaya dan Allah ko za ka yi hakuri yaya gonar mu ta gado da aka raba mana. Bangare na dan Allah ko za a bashi. Salamat. Wato Ubangiji ne ya kawo irin yanzu.
da kuma lalacewar shugabanni da muke da su. Wallahi ba kowa ne yake samun abincin da yake yi. Shi sun kuka. A hidin mita ka. Zamu nin ya kai. Da kin ga karan gadon nan idan nayi a sati sai ne sai da guda 30. Amma yanzu gashi nan tunda na gama karan gadon nan gasu nan wajen guda 10. Je ne aka zo da su. Yaron nan aladin mun tsire shi zai sa guda 1 kiya. Salamatu ba komai. Ba komai. Wannan tunanin da kika yi shi mutane ne kyau. Kuma da duk mata irin ki ne ba za su ga wani hali. Irin ku a cikin mata kalilan ne. Kalilan ne a cikin mata irin. Saboda yanzu matar da za ta ga mijinta ya shiga wani hali ta tunanin ta sai da wata kadararsa ta taimaka masa kalilan ne. Wannan ba damuwa ba ne. Ai abun alheri ne. Mijinki jininki jikinki ne. Idan ya shiga wani hali don kin taimaka masa ba na ba. Abin da za a yi don Allah ya kai mu zan je in samu ɗan litinin daji na nan kati. Mu je da shi nuna masa gonan. Duk abin da aka yi nan sanar da shi. Ai wannan abu ne mai kyau. Eh batun ki sai da gona ki taimaka miki wannan abu ne mai kyau. Eh Allah ya sa. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Eh zaki ji. Madallah. Ba wannan tunani ne mai kyau. Charmandudu. Charmagadera biyalandiyo mana. Kai da kada Allah. Ya zaka shigo mutane kuri ba sallama. Na san sallaman ni. Na ji dai ana fadar ta. Kaga, dan Allah mana saurara. Wannan kayan fa. Bana son ka, bana kaunar ka. Bana kaunar mai kaunar ka. Wallahi sai kin kaunace ni kuma sai kin so ni dole na gaya miki. Zabin nasa ya kubce masa. Juyayi da sauya halin fahimtar rayuwa ya dawo da bukatar sasa ta farko. Ba ta zuwa. Gaskiya ni bana so. Ka daina shiga mun irin wannan harka. Ai dole ni ce ya kamata a ce na tsantsame maka na ka gumbe. Kamata ka riga hana ni irin wannan abun ba. Haba uban yayana ya zaka riga min irin wannan. Ai ni ina tunanin na fita shi daga aikin nan. Wani zuciya tawa. Kaurege tana ciki har abada. A ran rayuwar soyayyar kuruciyar yara ta tsunduma cikin tsufansu don more kara'in rayuwarsu. Su waye waɗannan? Kina shagaba ni. Soyayya ba ta tsufa sai dai masu yin ta su tsufa. Ba ta tsufa. Kai saurara ka ji me zai ce da kai. Saboda shi zance daka ne. Har fa ga yake yi wai alƙawari inda kaje ka gade mutum ya kare ka kosa. Jigila da fitar shirin yana zuwa da muka ta kamfanin SMR Media Concept. Mai fita da lakabin suna kamar haka haka. Ba ta tsufa. A kufule yake yana takeici daban ta ajibi da rayuwarsu. Waye haka? Babanka. Ni babana Allah ya masa rasuwa ya mutu. Wallahi wa inna ba kuma taban hankali bane ba zafin so ne. Ba damuwa. Tun da wani ne yake gaya min wannan kalamin da suke fitowa daga bakin su. Suke shiga kunne na Hajiya kafin mutuwar mahaifina. Wallahi sai mun yi shari'a da shi. Domin zan ce ƙarya iki. Shiryawa ta fata umarnin shirin. Salisu ma'azari jiyar zaki. An ce wai eh an ba da ita. Ko kashin awaki ne. Ƙarewa an hana su. Mai tsayawa ta tsaya mai tak a maƙogaro. Yayi gaba yayi baya ya rasa me ke faruwa da haka. Ba ta tsufa sabon shiri mai dogon zango. Kun da tabbata ya mutu ko? Allah ya masa rasuwa. Likita ya tabbatar da haka? Likitoci daban daban ma. Allah ne ya gode maka da ka nuna min wannan rana. Ta ganin wannan baƙin azzalimin a kwance a ƙasa a matsayinsa na gawa. Tsohon wannan abin da kika faɗa. Ka san abin da duniya take ciki. Don haka a yau shi ne rana ta farin ciki fiye da kowace rana a rayuwata. Dan Allah ku taimaka. Wallahi Hajji ya ta haugaci. A Hajji ya ta haugaci. Wallahi ta ta haugaci. Yanzu na za mu zo mu kai ta asibiti. Billahi sai a garkame ta na mahaukata. Kai. Kiyaye ni. Da ni da ke da ku mu zauna mu kalle shi mana. Sunansa ba ta tsufa. Labari mai dogon zango mu kalle shi mana. Mata dangin kawa da ado, mata masu ado kamar ɗawisu, mata abuntun ƙaho a gurin mazaje. Wannan haka yake a nan Maish Palace su ne ƙarshen zance.
ga irin wajen ku ne yan birni, ina amarya, ina uwar gida, ina sauran yan mata. Annan Maish Palace su ne karshen zance wanda suka kware a gurin tsantsar kulliya, kamar bridal package, casual makeup, special makeup. A bangaren gyaran jiki akwai pedicure, manicure, fresher. Bangaren gyaran kai kuwa akwai oshin, streaming, stretching. Akwai bangaren atamfofi, shaddodi, tirarruka, sarƙoƙi, kayan makeup da dai sauransu. Kai datin na da sunan gurin Maish Palace, suna nan a number 216 Aminu Kano Way, kusa da Cheɗi Furniture a Tal'udu, Kanan Dabo, Nigeria. Ku tuntube su a handle ɗin su na Instagram Maish Palace, ko kuma number waya 0913346395, ko kuma 0800813283. Maish Palace, duniyar ƙawa da ado. Makama, next time.